A yau shirin namu na gwanaye ya zaƙulo mana gagarumin baƙo wato M Sharifi jarumi kuma mawaƙi da ya saba yin ayyuka daban-daban a wannan masana'anta tamu ta Kannywood. Umar M Sharif ya daɗe yana harkan waƙoƙi fiye da kusan shekara 10 yana wannan aiki. A cikin waƙoƙin da ya yi akwai irin su Sarina, Zinaru, kira ki Zinaru, domin ki yado, ki ci ko a labaru, jaridu ki ake gani. Zinaru, Zinaru, masoyiyata, Zinaru, wacce nake ƙauna, Zinaru, ba zan je miki ba, Zinaru. ciwon idanuna. Ciwon idanuna kin mini magani, ne miki godiya kin ji masoyiyata. Ciwon idanuna kai mini magani, ne maka godiya ka ji masoyina. Ya yi fina-finai daban-daban, a ciki akwai Karki manta da ni, Sarina da shauransu. Umar M Sharif yana da kamfani mai suna Sharif Studio wanda yake zaune a cikin garin Kaduna. Da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na gwanaye, sai ku biyo mu nan gaba ku ga wa za mu kawo muku. Kada ku manta ku yi subscribing a YouTube channel ɗinmu, ku yi liking Facebook page ɗinmu da sauran handles ɗinmu a AUTV Hausa. Ke wanda ce, ke ce ke gaja, wai